Shin Ogoniland za ta guje wa wata sabuwar malalar mai? Al'ummar Ogoni a kudancin Najeriya na rayuwa ne akan ɗimbin arzikin ɗanyen man fetur, amma wannan arziki ya zo da mummunar illa ga rayuka, har da kisan da aka yi wa 'yan gwagwarmayar Ogoni su tara. An dakatar da haƙo mai a Ogoniland tun shekarar 1993, amma lalacewar muhalli ta ci gaba da yaduwa. Kamfanin Shell, wanda ake zargi da haddasa zubewar, yana fuskantar shari'a, kuma ana sa ran hukunci nan gaba kaɗan. To me ake ciki a halin yanzu? Koguna sun gurɓata, ƙasa ta lalace, kuma gyaruwar muhalli na ɗaukar shekaru masu yawa. Shari'o'i na ci gaba da gudana. Sai dai a yau, wasu sarakunan gargajiya na Ogoni na son a ci gaba da haƙo mai, amma a wannan karan su 'yan yankin ne za su riƙa gudanarwa. Yayin da wannan yunkuri ke ƙara ƙarfi, mutanen yankin na ƙoƙarin daidaita farfadowa daga lalacewar muhalli, gina tattalin arziki da kuma tsoron kada a sake cin zarafinsu.